Shi ne fa zai ce miki action, wait, shi ne zai ce miki mu wallahi ta siya ya za a yi mu gane sace gida. a tsaya mana sun yanzu nan shi ne wallahi ba ɗaya na ga tun jiya nan da nace ba yanzu nan ko sisi amma wani gaye ne na wani gane gayen kuma kai yau ya kuma na sun za a sami abin nan To shi yana ina yanzu? ya inda nake gaya miki nan inda nake addu'a yanzu kawai abin da nake so ya kira Allah ki yawo ya so na san daga 500 abin da ya kasa ba abin da za a rasa a zuwa ko dan dala amma dai kawai yanzu dai dala Idan har baka samu kuɗi a wajen sa ba, ka taɓa samu babu amma ka ba zai yi ba. Bari je gida da shi ka san su ba za su rike ne. hakan ma ai yawo ya ne oke to ba na yin kiban tasiya haba gaba ɗaya gari shi ya gaya ma ka tsaya waje kar ka kalli kamera ba. Yawwa ina yin ki. ina yin kiban tasiya wallahi je ki karɓo ni zuwa mu ta kai ba da